Yawwa zan ajiye muku shi ƙasan bidiyon nan insha Allah. Insha Allah kana duba ƙasan bidiyon nan zaka gan shi komai normal. Insha Allah zaka ɗauke shi hankali kwance. Cikin ƙasan bidiyon nan da ka taɓa ƙasan bidiyon nan insha Allah zaka gan shi can ƙasan bidiyon. Bi'iznillah. Insha Allah. Kawai abin da zaka yi shine zaka taɓa shi amma babu shi a Play Store. Zaka taɓa shi babu shi a Play Store. Wagga ce kawai shi wanga. APK ne. APK ne. Kawai kana taɓa shi zai kai ka cikin browser. Duk browser da gare ka zai kai ka zaka sauke shi ta cikin browser ka. Kuma baya da ma nauyi wani MB kin shi kaɗan ne kawai. Wasu ci goma sha wani abu MB kin shi kaɗan ne. Kwata-kwata baya da wani nauyi sosai. Ina zan ajiye muku shi cikin bidiyon nan insha Allah a ƙasan ta. A ƙasan comment zaka gan shi a ƙasan comment ko kuma can ƙasan bidiyon zaka gan shi daidai zan duba da yin ajiye muku insha Allah saboda ku ɗauko shi ku ji daɗi. Ku ji daɗin wanga da shi wani sabo ne sabon application ne mai matuƙar muhimmanci sosai. Sabo ne ma mutane ma yana gama babu mutane ma da yawa cikin shi sabo ne amma insha Allah zaka ji daɗin charge sosai zaka ji daɗin charge a cikin shi insha Allah. Zaka ji daɗin charge da kwai live kaga live kaga wanga shine live wanga kaga go live zaka je live kai tsaye ka bude zai bude ma kamera ka je go live kuma duk wanda ya shigo zaku haɗu zaku fara hira ta bidiyo tare da shi kuma ai wanga kuma shi kuma daidai yanda dai na yi muku bayani ne can baya dai shine yanda na yi muku bayani ne duka can baya insha Allah bismillah da bidiyo da sauransu. Waga sanarwa ce waga kuma ita kuma sanarwa ce lokacin da wani yamma chat ya turo ma saƙo na sirri zaka gan shi a nan gurin ga alamar shi a nan ko kuma apkin suka sako wani sanarwa zaka ganta nan gurin. Yugo in suka sako sanarwa su zaka ganta a nan yake sunan shi Yugo sunan shi to masha Allah na gode.